Assalamu alaikum, ku danna mana subscribe. Sha'awar yaro kashi na 7. Shi kanshi ya rasa me ya haifar masa da wannan damuwa da ni din cikin ƙanƙanin lokaci. Haka ya kwana zaune yana ta faman tara da kwashewa, sai gab da asuba wani ɓarawon bacci ya kwashe shi, kuma ba a samu wani ya tashe shi ba. Cikin barci ya fara jin sautin kuka na zuciyarsa na wani bugawa da ƙarfi. Rutsa ido ya yi sannan ya buɗe su, rau ya ji kuka nan. Da sauri ya tashi ya buɗe windo ɗin ɗakin shi. Ni ɗin sai dai abba na ke duka. Tabbas ya ji daɗin gani na da aka yi, amma kuma dukan da kuka nawa ya tsaya masa a rai. Gani yake kamar shi ya ja min komai. Da bai yi rashin lafiyar ba, da ba za a aura min shi ba. Shiru yayi yana jin saukar bulalan a cikin zuciyarsa. Musa'ab, menene na damuwa da yarinya haka? Ya ji tambayar cikin damuwarsa. Da sauri ya waiga ko wani ne ya yi masa maganar, amma ba kowa, saboda ko kofar ɗakin bai buɗe ba. Ganin kamar abba na bai da niyyar kyale ni ya sa shi buɗe kofar. Ya fito waje da sauri. Abba na a yi haƙuri don Allah, wani maƙoƙon abu ne ya tsaya min a maƙogaro, tare da wata sabuwar tsanar shi da ta ninka ta baya sau 500. Munafiki, wutar Allah ta cika ka, na faɗa a zuciyata tare da galla mai harara a fili. Musa'ab, ka karɓe bulalan nan, maman ciki ta faɗa, don gaba ɗaya ta gama ruɗewa da irin dukan da abba na ke mu. Gaba ɗaya ita maman ciki ta ma rasa me za ta ce. Ni kam a yanzu zafin tsanar Musa'ab ya ninka zafin dukan da abba na ke mu. Hannu ya kai zai karɓa, abba na ya ce, kar ka kuskura. Anti ce ta shigo, ita da Alhaji karami. Kai haƙuri yaya, dukan babu abin da zai ƙara. Hukunci kuma ka yi ma wa Salma shi, tun da ka aura mata aure. Alhaji karami ya faɗa, ka kyale ta kawai. Abba na ya faɗa yana ci gaba da duka na. Ga mamakin kowa sai kawai ganin Musa'ab aka yi ya faɗo kaina, ya lallabe ni da jikinsa ya kare ni baki ɗaya. Ganin hakan yasa abba na ajiye bulalar ya fice. Ni kuma wani ƙalulin takaici ya ishe ni. Wai yau Musa'ab ne ya cece ni ceton munafurcin, domin ko da Ƙur'ani aka bani zan iya rantsuwa da shi. Zuciyar Musa'ab fara take tas. Abba na fita, mama da anti suka yo kaina. Salma, kin jawo kanki fushi mai tsanani. Kin san yadda mahaifinki da mahaifiyarki suke, me yasa kika buƙaci haka? Yanzu umman naki ke cewa ba za ki sake zama a wajenta ba, shi ma kuma tun jiya ya faɗi haka. Dan Allah Salma, menene ribar ki a nan? Anti ta faɗa. Tabbas jikina ya yi sanyi akan hukuncin da iyayena suka yanke, amma kuma menene Musa'ab ne ya ja ko menene shi ya ja mun? Kallon shi ne yadda ya yi wani tsuru-tsuru. Ko menene ribar shi na haɗa ni da iyayena? Oho. Kallo na yake ta ƙasan ido, yanda na ji jiki, abin ya matuƙar taɓa shi. Ga kuma hukuncin da iyayena suka yanke a kaina. Duk wannan akan shi. Tabbas yana buƙatar neman shawara ko mafita akan lamarin nan, amma kuma zuciyarsa ta daddaba masa ta wani ɓangaren tunani da yawan damuwa da al'amurana. Tun daga jiya har yau tunawa da yayi bai yi ba ko sallar asuba. Yasa shi ya tashi da sauri duk da wai ba gari ne ya waye ba, don wasu masallatan ma yanzu suke yi da sallar. Ficewa yayi zuwa ɗakin shi, ya ɗaura arwalla ya gabatar da sallah. Sai dai ga matukar mamakinsa sai ya tsinci kansa da addu'a gare ni. Ya Allah, ka kawo sauki a lamarin Salma, ka bata haske a rayuwa, ka sauƙaƙa zuciyar iyayenta da tata. Sai bayan ya yi addu'ar, wani mamaki ne ya kama shi, sai kuma ya kautar da tunanin ta hanyar cewa tabbas yanzu Salma na cikin halin da take buƙatar addu'a. Salma,
tashi ki je ki watsa ruwa ko za ki ji daɗin jikinki, sannan ki rama sallolin da ke kanki. Sai a lokacin na tuna da ko sallan magariba jiya ban yi ba, ga isha'i da kuma asubar yau. Tashi na yi jikina babu ƙwari kwata-kwata, ƙafafuwa na sun yi tsami. A hankali na nufi hanyar banɗaki daidai lokacin da aka buɗe ƙofa aka shigo. Hajja ce, bayan ta kuma umma na ce. Kallo dai na yi wa Hajja na ɗauke kai. Umma na ko kallon ban ishe ta ba. Sannu na ji muryar Hajja ta faɗa, ji na kamar na shaƙo ta na tsinka mata mari ko zan ji ni daidai. Shigewa banɗaki na yi, na gasa jikina da ya yi tsami sosai, sannan na ɗaura alwala na fito. Ɗakin walida na shiga, tana zaune ta rafka uban tagumi, ba na kaya na faɗa a dakile don ni gaba ɗaya gidan Galadima haushin kowa nake ji. Gani nake gabaki ɗaya sun tsane ni. Tunowa na yi da auren Mus'ab da ke kaina, hannu na ɗora a kai tare da runtuma ihu na zube a ƙasa. Da sauri walida ta watsar da kayan ta yo kaina tare da faɗin, Salma lafiya? Banza na yi mata ta ci gaba da kuka. Na ci gaba da kuka na wuyi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Salma, wai kukan me kike yi haka? Sai ka ce wacce ta ga ranar mutuwata. Ni da wannan mummunar rana ai gwanda na ga ranar mutuwata. Hajja dariya walida ta yi, sannan ta ce, Salma Allah ya shirye ki, yanzu fa ke matar aure ce, mata a wajen Mus'ab Galadima, matashin da kika daɗe kina fatan zama matarsa. Allah Ubangiji ya tsine miki albarka walida. Allah na tsani Mus'ab, na tsane shi fiye da yadda kike tunani, kuma wallahi ba zan taɓa zama matar Mus'ab ba. Matar Mus'ab dai kin gama zama, sai dai kuma idan ya ƙara auren ki zama uwar gidan. Tashi na shaƙo wuyanta, ji nake kamar na kashe ta ko na huta da wannan maganganun nata masu kamar da ruwan zafi. Matar Mus'ab dai kin gama zama, sai dai kuma idan ya ƙara aure ki zama uwar gida. Tashi na shaƙo wuyanta, ji nake kamar na kashe ta ko na huta da wannan maganganun nata masu kamar saukar ruwan zafi a jikina. Dalla cika ni mahaukaciya, rufe idanuna na yi abu kamar wasa ya zama babba. Tun walida na ɗaukan faɗan ƙarami har ta fara mai da mun da martanin duka, ni kuwa na ta karkare ƙarfi na sai laftarta nake, ita kuma ta fara ramawa. Ƙarar hayaniyar da suka ji ne a ɗakin ne yasa su shigowa, da mamaki suke ganin yadda muke faɗa a junanmu, abinda bamu taɓa ba tun girman mu. Walida, Salma me kuke yi haka? Maman ciki ta tambaye mu. Wai kawai daga ina magana ta shaƙe min wuya. To na ce ki yi min magana, kuma wace magana kika zo kika nuna min? Ina ce ba tsokana ta kike ba, wai matar Mus'ab. To dan an ce matar Mus'ab shine me? Ba matar tasa bace, ko dan baki da ku bane zaki zo kina wa mutane shirme ana? Umma na ta faɗa cike da fushi. A'a, to ita walidan me ya kai ta yi mata wannan magana? Duk ya isa haka, ke Salami ki shirya ki biyo ni bangare na. A'a ni Hajja ba zan je bangaren ki ba. To gidan uban wa zaki? Umma na ta faɗa kamar za ta dake ni. Bangaren mu, na faɗa tare da tunno baki. To wallahi idan har kika ga kin dawo wajena da zama, to bana raye ne. Salma, na sallame ki, na bar wa duniya ke, tunda haka kika zaɓa. Kin zaɓi duniya akan ki mana biyayya. A'a ya haka? Bana son ƙara jin wannan magana. Hajja ta tari numfashin umma na. Wai so kike sai kin wa yarinyar nan baki ne zaki ji daɗi? Maman ciki ta tambayi umma na, sannan ta ɗora da cewa idan fa rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Shi yasa na ce dole a raba ta da yarinyar nan. Na san ke zaki rike ta, amma mugun halinta ba zai bar ta zauna ba. Hajja ta faɗa. To ai wajen naki ma Hajja ba zama za ta yi ba. Maman ciki ta faɗa. To ina za a kai ta? Zallan mamaki ne ya kusa kashe ni. Wai ni da gidan ubana ake nema inda za a ajiye ni kamar wata kayan wanki. Ta yaya za a ce ba zan tsani Mus'ab ba? Na tambayi kaina. Ni ba zan tsoma muku baki ba, amma gidan mijinta shine inda ya dace ta zauna. Maganar umma na ta dawo da ni daga tunanin da nake yi. Ba fa yarinyar nan za ta bar gidan nan ba, sai an mata duk wani abu da ya kamata. Sannan haɗe baki
sannan haɗe bikin nasu za a yi da na Halima saboda shi yaron yana son tafiya karatu ƙasar waje. To yanzu Hajja ya za a yi? Maman ciki ta tambayi Hajja. Bayan ta gama magana ta ci gaba da zama nan. Idan zaman nasu ya ƙi daɗi to ita ko walidan wata sai ta dawo ɓangare na. Hawaye na sun fara zubo min a fuskata, wani iri wai ni ce ake yi wa haka akan wani ya shigo rayuwata. Tabbas Mus'ab ya zamo annoba a rayuwata, ya zama fitina. Ɗakin walida na koma na zauna tare da zabga uban tagumi. Mansur, waye Mansur? Mai ya kawo Mansur rayuwata? Kamar yadda ya faɗa a farko, sunan shi Mansur, kuma wannan asibitin na mahaifinsa ne, kuma shi ke kula da shi. Mansur shine ɗa ɗaya tilo a wajen mahaifinsa. Ɗan gata ne na ƙarshe, mara kuma jin magana. Irin su ne Mansur matansa kan shafe shekara da shekaru suna bautawa mace akan su same ta na rana ɗaya lokaci ɗaya. Mansur irin mazan nan ne mazinata, shi kanshi bai san adadin 'yan matan da ya yi wa fyaɗe ba, waɗanda kuma ya yi zina da su sun fi cikin buhu hantsi. Karuwa kuwa yana so su fi guda 20. Ya ƙware sosai a yaudara. Wannan shine Mus'ab. Me ya kawo shi rayuwata? Ranar wata Asabar mun dawo daga makaranta Hadda ta safe ni da walida. Lokacin Sadiya ta yi gaba saboda tana da sauri. Za su je gidan yayar anti, gidan su saurayinta. Shi kuma daidai lokacin ya fito daga wani babban shagon aski da ke bakin titin mu. Waya ce a hannun shi yana dannawa, amma idanunsa na sauka a kanta. Ya ji ya kasa ɗauke su. Zallan kyau ne kawai ya ɗebe shi, sakamakon sauran 'yan matan da jikinsu ne ke ɗibarsa. Wannan ta yi yarinya, ya raya a ransa, amma shi ɗaniyar zuciyarsa ce ta masa wannan ita ce daidai. Ka rene ta da soyayyar ka yadda zaka juya ta yadda kake so. Ba shiri ya fara bin mu a baya har zuwa lokacin da muka shiga gida. Tun daga wannan rana Mansur yake sintirin bin bayana, har sai da ya gama fahimtar komai akan rayuwata. Ranar da muka fara magana, ranar ya tsara haka, sannan layin da ya bani ni ke kiran shi da shi, yasa duk lokacin da na kira yake kama sunana kai tsaye. A kullum mugun ƙudurin shi a kaina ƙara girma yake. Yau da gobe yana ƙara jin sabuwar sha'awa a kaina, wacce bai san ta zama soyayya ba. Matsalar shi da Mus'ab kuma ita ce Mansur ya taɓa yi wa wata yarinya fyaɗe wacce take aikin gidansu abokin Mus'ab. To a lokacin da aka yi kes ɗin, Mus'ab baya ƙasar, sai da ya dawo ya samu labari, kuma gayen da aka nuna masa ya yi masa kama da Mansur, kasancewar an ɗauki shekaru. Mus'ab ya manta asalin kamar ganye, shi yasa kawai ya watsar da lamarin Mansur, ko don irin shigar kamalan da ya gani a tare da shi. Wannan kenan. Zaune nake akan doguwar kujera na rabka uban tagumi. Tambayar zuciyata nake ina mafita, sai dai zuciyata ta yi banza da ni, kamar ba da ita na saba neman shawara akan komai ba. So nake na yi tunani, amma na kasa. Abu ɗaya ke dawo zuciyata shine na zama matar Mus'ab. Ji nake kamar na cire kayana na yi ta ihu kamar mahaukaciya, ko kuma na kama gini na dukan, ko zan ji sauki a zuciyata. Ikram ce ta shigo janye da katuwar akwati, wacce na san ta kaya ce. Ke wannan fa umma ce ta ce a kawo miki, wai kayanki ne, wai an to ina sauran, wai an haɗe miki su, da su za a haɗa da lefanki a kai ki gidan mijinki. Ji ne kamar ta watsa min wuta. Na kai hannu na ɗaga mata duka, ta fice da gudu, tana faɗin ke da Allah, ni kai na san kwana biyu na koyi sauran hannu, wanda ba haka nake ba. Ba wannan ne gabana ba, na faɗa a fili, domin na san ba shi bane a gabana. Tunani nake son yi, amma na kasa. Salma, ya kamata ki rage wannan mummunar ɗabi'ar. Ga yaya Mus'ab, domin an ce idan kai addu'a ga wani bawo, mala'iku suna amsa maka da cewa walaki. Idan mace ce walaki, to
lokacin da Sadiya ta faɗa min wannan maganar nayi ke ni wallahi in dai Mus'ab zai gamu da masifar duniya to ba wani abu bane dan ni ma na gamu da ita. Sadiya ba za ki gane yadda na tsani Mus'ab ba. Amsar da na bata a lokacin kenan. Tabbas addu'a ta amsu amma a kaina domin tabbas Mus'ab ya kasance masifar da aka gama ni da ita. Wannan wata irin rayuwa ce. Nayi masa addu'a ta faɗa a kaina, nayi masa mugunta saboda ya mutu da ya juye a kaina. Tabbas addu'a ta amsu amma a kaina domin tabbas Mus'ab ya kasance da masifar da aka gama ni da ita. Wannan wata irin rayuwa ce. Nayi masa addu'a ta faɗa a kaina, nayi masa mugunta saboda ya mutu da ya juye kaina. Kuka na fara, hawaye sun bi kuncina ga tilin kayana da aka kawo min daga gidan ubana gaba ɗaya na. Duk wanda ya gani dole ya tausaya min. Yana tsaye bakin taga yana kallon yadda nake zub da hawaye. Na ji zubar hawayen a cikin zuciyarsa. Tabbas ya kamu da tausayi na mai girma domin duk wani kuka na ko zubar hawaye na yana jin sa a zuciyarsa. Ji yake kamar ya je ya kama ni ya goge min hawaye. Ji yake kamar ya je ya bawa abana haƙuri akan su janye auren nan. In dai hakan zai sa ni daina wannan kukan. Ficewa ya zuwa ɓangaren Hajja, tana zaune ɗaki tana faman lissafin bikin Mus'ab. Wai za ta gayyato ƙawayenta na ƙuruciya. Sun yi ashobin abinsu kuma so take abin ciki ya kawo mata atamfar turmi 20 ta raba wa ƙawayen nata. Kallon shi ta yi yadda ya shigo simsim kamar mara gaskiya. Musbahu na menene ya kuma faru? Dan na san wannan fitananniyar matar taka bata bari mu zauna kalau. Zama ya kusa da ita sannan ya ce ba komai Hajja, kawai gani nake dan Allah a fasa wannan auren Hajja. Bana son na ga yarinyar nan tana kuka. Baki buɗe Hajja kake kallon shi. Tunda ya fara magana har ya dire. Lallai ne salamu. Tun kafin a kai ta gidan naka ka fara cewa baka son ka ga kana kuka. Ni ba haka ba Hajja, gani nake kamar an shiga haƙƙinta. Lallai ne Mus'ab, to idan ka manta bari na tuna maka. Yarinyar nan an ɗaura muku aure, yanzu komai nata ya dawo ƙarƙashin ka, cin ta shan ta sutura ta da duk wani sauran nauyinta. Rashin yi mata duk wani abu na al'adar aure shine shiga haƙƙinta. Dan haka tun wuri ka je ka fara shirya komai wajen zama da kayan lefe. Shiru yayi shi wajen zama ai sai dai ya bawa wani. Na san kayan lefe ma ba matsala bane, ko yanzu yayi waya kafin awa ɗaya sai an haɗa mai komai da komai. Amma yanda za a yi zama shi gani yake a ta ɓangaren shi babu matsala. Ta yi rayuwar ta ya tasa, ko gaisuwa kar ta haɗa su, ko abinci ma ba zai buƙata daga wajen ta ba. Ka ji abin da na ce maka. Gyaɗa kai yayi ya tashi ya fice. Yaya Asma'u ya kira a waya, dama ita ce ƙanwarsa a kafke Ladima. Tana zaune tana ta ga kiransa ya shigo. Dariya ta har sai da mijinta ya kalle ta. Mus'ab ne ta faɗa tana ɗaukan waya. Ango salame na Hajja, yayana kuma mijin ƙanwata. Baki ya za tare da shi Asma'u mai yasa ba za ki hankali ba. Dariyar ta ƙara yi sannan ta ce hankali har ya wuce na baka ƙanwata ka aura. Ba wannan magana ba, dan Allah ke nutsu. Zama ta gyara sannan ta ce to na nutsu, ina jin ka. Idan za a haɗa lefe kamar nawa ce za ta yi? Na talakawa ko na masu kuɗi? Ta tambaya tana dariya a fusace. Ce na daidai ahalin Galadima. A'a mai yayi zafi bawan Allah da zaka gaya mun ba suga. Zaki faɗa min ko na kashe wayata? Ya haƙuri, idan za a yi ƙarami 1.5 miliyan za ta isa. Idan kuma ana son matsakaici 2 miliyan. Tsaka tsakiya kuma 3 miliyan. Idan kana son wanda zai yi kyau ba a yi almubazzaranci ba amma kayan sun yi yadda za a faɗa, 5 miliyan kuma idan kuma kana son mai yawa 10 miliyan. Akawun ɗinki zan iya ɗaukar 7 miliyan. Ita kanta ta ji mamakin 7 miliyan ɗin da ya faɗa, amma sanin yana da kuɗi zai iya fin hakan yasa ta ce nawa kan bai ɗauka, amma bari na baka na mijina. Ok, zan sa miki 7 miliyan sai ku haɗa yadda ya dace. Daga haka ya kashe waya. Lallai Salma an yi goshi amma ta tsaya tana iskanci. Yaya Asma'u ta faɗa sannan ta kalli mijin nata ta ce zan bawa Mus'ab akawun ɗinka zai samu kuɗi, za mu je.
za mu je mu wasan malefi. Ok, ba damuwa, sai na bar miki ATM ɗin.